mun dade wancan karan na faɗa Barau wallahi wannan shirin suke ko S official ba za su baka a local government ɗinka ba aka ba ko S official ba su bashi ba kuma suna tunanin wannan zai sake yiwa ƙarya ne. Barau ya girma, Barau yanzu yana da fiƙarsa ta 5 ce a Najeriya. Ku zo ku ce za ku yi mana wannan kama karya zancen banza ne. Barau ya san su waye masoyansa. Barau zai yi fighting akan mutanen da suke ƙaunarsa. Barau zai yi fighting akan mutanen da suke da bukata a ƙarƙashinsa. Amma a zo a sake ce mana ka ci baka ci baka ci. Wasu mutane su zo su kafa shugabannin banza da kawai zuwa local government su zo su ce mu yadda da su irin su Ganduje munafukan 'yan siyasa. Wallahi ƙarya ne. Kuma Barau ginin Allah ne. Barau ya yadda da Allah. Barau ya yadda cewa Ubangiji shi zai masa komai. Barau ganji ne. Suna saransa ina tauho. Sannan Barau uwa inda nake faɗi ɗan dima ne. Mai yaɗo. A fitar da masaki, a fitar da gora, a fitar da ƙwarya, a fitar da ƙoƙo, a fitar da shantu, a fitar da abin nan da ake tawada. Sannan a fitar da abubuwa da yawa a ciki. Don haka Barau ya riga ya yaɗu, Allah ya yi tallansa a jihar Kano. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a siyasar Barau. Talaka muna nan tare da Barau, masu dangwale suna nan tare da Barau, mutanen arziki suna nan tare da Barau. Ko da yake yanzu na ji kamar wai kora ma ina wani magana ranar ina cewa wai babu abin tsoro a Kano ta Arewa wai sai Ruwa Baba. Me Ruwa Baba zai wa Barau? Wancan karan ma da aka yi zaben ya maka shi da ƙasa a ɗan batta me ya tsinana a Gwarzon? Billahi da zai yanzu magoya bayan Barau a Gwarzo wallahi sun fi na Ruwa Baba. Na ji ina ta faɗa shi abin nan ba abin da zai ba kai a Kano ta Arewa. Barin gaya ma abokina Garba Kore wallahi Barau ba shi da tsara. Don haka barin gaya ma ba abin da ya isa Abdullahi Tijjani Muhammed Gwarzo ya yi ta yi. Ba dai tim ɗinsu ɗaya tare da su Ganduje ba. An ga yayi a baya irin taɓari jagorancin taɓarin nan misali. A to wannan taɓare kuma ai kansa taɓare. Wa in ji taɓaran in ba shi ba. Gani ake fa kamar ya fi ata inganci. Wane ne? Shi Ruwa Baba. A'a. Ai ba za ka iya haɗa su da ata ba. Wannan ata ɗan siyasar cikin birni ne. Shi kuma ɗan siyasar ƙauye ne. Don haka ina za ka haɗa ɓeran ƙauye da ɓeran birni. Wayansu daban-daban ne. Don haka ba za ka iya kwatanta su ba. Amma Ruwa Baba uwa inda Garba ko da kake faɗi wallahi abokina Garba ko da ka daina wannan ji wallahi da shi da babu a Kano ta Arewa Tijjani Muhammad Gwarzo duk ɗaya ne uwa ubansu ɗaya babu wani tasiri da zai yi. Tsohon algon ne fa tsohon mataimakin gwamna ga kuma shugabancin jam'iyya da to ai algon alfarma aka yi masa shugabancin jam'iyyar ma shi ma alfarma kwankwasa yi masa. Don haka algon ɗin shi ma alfarma aka yi masa mataimakin gwamnan ma alfarma aka yi masa ba wai siyasarsa ba ce ko ƙoƙarinsa ta sa sai dai kawai wannan harka ce ta gutsuru ma irin ta siyasa. Ka san shi Tijjani Muhammad Gwarzo ya iya kinibibin siyasa ya iya biyayya ta siyasa. Lokacin da ike tare da shekarau in gaya maka gaskiya mutuwa yabba ba na ta yi amma wallahi min gaisuwa ma bai min ba wai ina jin tsoron kada shekarau amma daga ƙarshe sai da suka rabu dutse hannun riga tsakaninsa da shekarau din saboda ya iya kinibibin siyasa munafikin dan siyasa ne Gwarzo dan haka ba jama'a ne da shi ba zancen banza gare shi. In dai ba dan siyasa bane cikakke na gidi ta yaya shugaban ƙasa zai dauko ya bashi mukami Barau in ba tsoron sai ke ji ba ta yaya za a dinga zagi shi ne yasa aka tumba da Allah alfarma aka yi masa wannan lokacin ma da izama minista din alfarma aka yi masa kuma yanzu tun daga duniya ma ba Allah ya nuna masa ba. Wannan shine magana. Kai barin gaya ma gaskiya so fa in jefa na arami fa. Allah ne ya kiyaye amma shi Gwarzon yana minista. Billahi lazi ya so ya jefa na arami. Rami ne kawai in je inda na ga dama ya hada da wani dan kwangila ko nawa nake so ya bani ni da yake ina da hankali sai nake karba ko kwabo ban karba ba. Sai gashi an tumbuke shi kuma profile din da na bashi ya yi aiki a kansa domin shi babban ministan ya yi alfarmar cewa duk wannan isa masa duk wannan isa hannu a kansa a ba shi aikin amma ni bai bani aikin ba yanzu yau da na karɓi kuɗin nan da na shiga uku ka je ka tambaya Suleiman dan Azare dan kwangilan ne shi ya so ya jefa na arami amma saboda na fi shi ƙwarewa na san makircin Gwarzo sai na ce kai ba zan karɓi ko kwabo a wajenka ba wallahi ban karba ba yanzu da wayi gari da tun ana bi na bashi ko ma a ce za a tsare ni ba sai hantu kudin ba su sai hantu ba kenan misali
ai ban karba ba ma Alhaji saboda na san kamar me kake zargi akan kuɗin misali a'a zargin da nake akan kuɗin ya so ya jefa ni rijiya Allah ya fitar da ni ka san da yake ni tsohon dan siyasa ne na fi shi sanin makircin siyasa sai dai ban iya munafincin siyasa kamar yadda ya iya ba wannan shine bambanci na ba a ce ya taimaka maka kai kuma gashi yanzu kana nema ka kwance mar zai bai taimake ni ba in ya taimake ni ai yana nan da rai ya zo ya faɗi taimakon da imani ba ya fito wani daɗi ba in ji ba su iya magana wallahi tallahi a'a ka cito ya fi daɗi fiye da cewa ka zo ka cito zancen banza ne wannan da amma Alhaji